Talatu ni zan fita. To malam ba mu da kalanzir fa. Dan wanda ya dan rage kaɗan ne bai fin yin girkin rana da shi. Ai dama abin da yasa zan fita kenan. In Allah da zan taho miki da shi in na fita. Wai yaushe yaron nan yace zai dawo ne? Ni da ya ce min a cikin satin nan. To kuma ban san sha'anin tafiya ba. Ba dawo da shi lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sanni da zuwa. La sarki. Kin gani yanzu muke magana. Sosai ko yanzu muke zancen. La sarki an halak din kenan. Wallahi yanzu kun ga dan ku ya zama graduate. Nayi degree na dire nayi digirgir. Na karanta chemical engineering. Dan ku ya zama engineer insha Allah. Ai in ma akwai wanda ya fi haka zaka yi. Saboda basiran mai sunan ka dauka to kin ga maganar tafiya fa ta fasa mu koma ciki mu sha labari rago kanan zaddin mu a dora ma ruwan wanka kawai yayin yason an jima na fita na su yanzu kuwa ku shigo bismillah mu je mu je a sanin da zuwa Yawa. Har an tashi baba ana dan jarraba Lifton ne. Ana dan shan gari ne to ni fa na gama zan fita. Danya Na baba. yanzu fa ka dawo wanka kawai fa kai amma shine zaka fita ko karya ba kai ba Talatu ko ya karya ne ina fa ya karya wankan dai kawai To ni ina naga ta karya ai idan baba in ban je na haɗu da Fatima ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Fatima to dan kai mahaukacin ina ne ko wurin wace ma zaka je ba zaka zauna ka karya kafin ka je wurin ta ba amma kawai daga zuwa yanzu nan kai wanka ka ce zaka je wurin wata Fatimime ba na hana ka zuwa wurin wannan yarinyar ba ina ce yar gidan malam Kalla ce shine har yanzu baka ji magana dan gaya maka ba kana tunanin wai zaka tafi wurin ta Gaskiya duk duniya ban ga yadda nake so ta kwanta min a rai irin ta ba. sannu sarkin soyayya wato kai ka isa kenan ko kai ka isa sai ka je kai abin da ka ga dama kin ga zamani ko wai abin da iyaye suke so ba shi ƴaƴa suke so ba ya je wurin Fatima ba Fatima Ka bawa. Ki zo mu tafi mana. To malam gani nan na fito. Ku tsaye ku kenan mata da an ce za a tafi anguwa da ku sai ku kama nan ku rike wannan abin nan. Haba malam. Akwai ka da gaggawa daɗi na da kai abu nake dan yi a ciki kai hakuri. To mai sauri mun yi latti. Kin zamo fitila a dare, zuciya ki take marari, a koda yaushe ina haƙuri, ina sake yin nazari, Allah ya sa yau fitila, ina samu That was them, man. Call me Adams. Okay, Adams. Adams. Yeah. Oh, Adams. Yeah. Okay. Ba a cewa Adamu. Adams, like you see. What do you see? Adams. Yeah, wow. Oh my God, man! Look at you. You're a grown-up girl, man. Come on. Ba mana haka anan. Ba ma haka. Hey. Wait a minute, Daddy. Hey. What about my baby girl? Eh? Yeah, you know, your leader. Fatima? Yeah. Hey. Maza ina Fatima take? Fatima tana gidan kawarta Hansai. Salamatu maza tafi ki je ki kira ta. Maza ki je ki ce ga mutum sai ya zo. Can we go? Bari ta zo abin nan. Mu shiga cikin ma. Wow! To mu shiga cikin ma. Come on in, man. Allah. America fa kenan. Wala? Yaushe a gari? Yanzu nan na dawo na ce ba zan taɓa iya zama ba in ban zo na yi ido hudu da ke ba. Fatima, ni barin wuce tun da na ga kin samu abokin hira, dama zan je can in siya abu. To shi kenan. Ga balanan ya zo ko in so ka da shi ba haka nake bi. Haka ne fa, ya kake? Na nan garau kaman yadda. Fatima sai an ji. To Allah ya kai.
Bala ina wuni? Ina wuni na gajiya ya gida ya kike? Ya kwana biyu an jima ba haɗu ba. Ai za ki gani inda kin san irin yadda kike a raina da ba za ki tsaya tambaya wai za ki gani ba. Idisi nake ganin son da nake maka yafi na gaskiya. Wallahi san da nake miki yafi na yawa. Don wallahi ko abinci zan ci sai na tana ka. Allah sarki. To ubangiji Allah ya ban mu tare, Allah da don kwan soyayya tsakanina da Allah. waɗansu munafukai da suke so su shigo ciki su kawo na ba Allah ka tarwatsa su. Amin amin ya Allah, Allah ya karba addu'ar mu. Yo Allah ne sarki. To yanzu kin san menene zai faru? Yanzu mu ƙara samu je kofar gidanku sai mu je mu dan ƙara safirar da zamu zauna miyar kin ga mun dauki lokaci ba. Yau zan iya bacci? Me zai hana? Aktocin America nan kaman su Commando da Rambo duk ka san su. What are you saying, Daddy? Rambo, Commando, Hulk Hogan. Hada Hogan? Karfan nan fa. Tom Cruise. Ikon Allah kin ji ta bawa. Adams ya san kowa a America. Gaskiya ne malam. Ya san mutane da dama gaskiya kam. Duk muna tare da su a can daji. Wato yanzu a ce ba za a ban yarinyar nan ba. Zan iya kawo su miya garin gaba daya. Ina wa zai hana ka Fatima? Wa zai mutum? Ai kaman ka tafi da ita ne. Da ita za ku tafi America ne? Yeah, really? Yeah. Umma, na'am. Ni fa na je na ga mata ta zo sai ta gama abin da take yi. Me take yi a wajen? Tana cin jirgin sai ne. Yanzu mu ba mu isa mu sa ta abu ta yi ba kenan? To bari bi ta gidansa hansai din. No, come on, mommy. Ba zafin zuciya. Ba abu ne da zai kawo tashin hankali ba. Duk abin da take wani salo ne na soyayya. To shi kenan. Irin ba ta so ta zo ga baba ga ke kunya irin na yan Africa. So, yeah, I'll handle it myself. Zan je in same ta. To shi kenan. Just relax. To, ta Allah ba taki ba, ta Allah ba taki bayar bakin ciki kawai. Zaki mana bakin cikin arzikin da zamu samu? Me aka yi wani bala? Ko ban aiki Salamat ta je ta kira ki bane? Shine sai kin ga dama tukunna zaki zo. Haba gwaggwani fa. Ke fa me? Rufe min baki ko in zuzzubar miki da hakora yanzu nan. Sai in zuzzubar miki da hakora kuma Adamu zaki aura ko kina so ko ba kya so. Kabawa. Adamu ba kika ce? Adamu Alhaji. Adams ake cewa. Adams. Oh! Adams. In kin yaji kina kiransa Adamu ai sai fasa yin aura. Gaskiya ka. Fatima. Kina shaye-shaye ku? Ko tabbas in dai ba haka ba kina irin shaye-shaye nan na irin ƴan matan zamani. To bari ki jin ga miki. Ko kina so ko ba kya so, in dai matukar ni ne ma'aifinki. Adam sake aura. Arziki ka dangaran ina zuwa mana. Saboda sakarci irin naki kina neman ki bata mana. Duba irin kayan da muke sawa. Duk anguwan na ko ne ke sa kaya irin nan a gidan nan. Yaro ya dawo daga America yana ta mana hidima amma duk ke ba kya gani. Saboda sakarcin maza kin je kin kawo wani wai bala wanda babansa tsohon matsayaci ne tsohon keke ke hawa. Bai gama ma biyan kuɗin keken ba. To ki kiyaye ni. Wuta ki bani waje ko in fiffike ki. Ai ke in kina ce mar Adam zai fasa ai. Adam ake cewa. To ani Alhaji ban sani. Mutumin da ya dawo daga America. Kina ganin anguwa duk dan kayan da ake gani bakin ciki.
awaliya ya ne mutumin nan wato mutuncin naka ma ya zama kawai sai dai akan layi. Ni na riga na sani na dawo, ba ku san da dawowa ta ba. Na riga na san ba yanda zan je in gan ku da ya wuce nan, shi yasa ne yo takanas ta Kano in zo in same ku dan mu dan tattauna saboda an kwana biyu ba a haɗu ba. Gaskiya ne. Na ji an ce fa a mulkin Baba Buhari nan salarin ku 45,000 ne. Wa gaya ma salari ake cewa allowance. Ka san mutumin ne har yanzu shi in ba sunuka da table tennis ba abin da ya sani. Ku dai har yanzu ba za ku dan samu wani abu da ku dinga yi ba daga table tennis sai sunuka, kamata a nemi wani abu a dinga yi. Kun gani yanzu na ma kai na faɗa, na riga na gama makaranta, yanzu aiki zan nema yanzu na riga na san dai yanda aka yi, ko kuna jin yunwa ko kuma ba wani abu a tattare da ku. Ku bar buga wannan abun ku zo mu tafi wajen Hajiya Talatu mu dan ci abinci mu dan goge wuya mu dan baku na kashewa ko me kuka ce? Allah mun gida Allah kuwa kai to wai zai jira su lokaci Allah abinci ya kona yi. wannan jan kunne ne na farko na maka, na biyu da kai da wannan akwalan keken naka sai na nike ku. Wallahi ƙarya kake yi, ni za ka nuna ma akwalan mota? Ka miƙe ni ka gani mana, wallahi kana taɓa ni da motar nan sai gaban alƙali. To shikenan, abinda nake so in faɗa maka ka jawo wannan mahaukacin ɗan naka kunne ya fita hanyar yata, in ba haka ba duk abinda na muku da kai da ahalinka kaf sai na ƙare ku. Haba malam kalla, kai da ya kamata ma ka zo ka mun godiya ɗana ya je ya yi makaranta ya digiri ya yi digirgir ya dire ya da zo ya taimaki yarka ya aure ta ma, amma wai kai kake gaya min wannan abu, wallahi bai zai yiwu ba, wallahi baka isa ba. Abinda zaka ce kenan? Na faɗa maka. To wallahi ka duk abin da ya biyo baya ka kuka da kanka. To wallahi duk abin da zai fanda sai dai in ga alheri, kuma kana taba ni ba zan barka ba wallahi. Ni za ma fariya da gwangwanin mota dan ka ganna hawa keke? Dan ni kuke zancen ya fita hanyar yata, na gaya maka. banza aikin wofi, mutane kuna zaune da su amma ba san darajar ka ba, ba san darajar ka anguwa ba. In mota ce ni za a nuna wa mota? Tun yaushe nake da mota, dan dai ba dai hali ne kawai ya kawo ba. Malam lafiya kai da waye ka shigo gida ba sallama kana da faɗa. Ni da wannan mutumin muna malam kalla, wanda wannan shashashan banzan shashasha wai yana son ya shi zai aura. Kiris yanzu ya bigi, kiris ya rage ya bige da wannan tsohuwar motar tashi. Ruwan Fatima a cikin wannan abu wanda ya laifi daban, wanda za a dora laifi kuma daban ba. Sannu ubana bulala ya kamata ka ɗauko ai kai ta tsala mun saboda na kira sunan kakar ka Fatima. Malam ba haka ake yi ba. Ya kamata mu zauna ne mu sasanta akan maganar nan. Talatu, a sasanta me? A sasanta me tsakanina da wannan yaron akan wannan shashashe yarinyar? To in dai ku ina raye, wannan shashashen yaron ba zai aure yar gidan malam kalla ba, sai dai ya zauna ya mutu a gauran shi, ba a nan gidan ba. Shashashen banza shashashen wo. Ka fafi ruwa tafiya. Ka fi ruwa tafiya. Kar ma ka dawo gidan. Shashasha. Zan siya miki mota, zan siya miki jirgi, kin gane? Bana so bana kuma sha'awa. Ki kwantar da hankalinki. There is nothing I can do for you. Zan kai ki London, zan kai ki Paris, zan kai ki Germany, zan kai ki USA, zan kai ki UK, Switzerland, wherever. Amma matsala na kina sauraron gajojin mutane, ba daɗi irin wannan, kin gane? Ka bar ni yanda ka gani.
mu maganan jirgi ma ni ba abin da nake tsoro irin jirgi. A malam Bature bari in gaya ma wani abu ɗaya da baka sani ba ne. To mu mun ga me ta masala wajen turanci kana ji? Yawwa na zo ne in ja maka kunne in gaya maka ka fita akan harkar matan nan tawa na gaya ma in ba haka ba duk abin da na ma kai ka janyo kana ji na? Kana ji ko? Yawwa ba wai za ka zo ka dinga damu mu da wani turanci ba ne. Yawwa. Oh, haka kace? Nace haka kace. It's all right. You're not my maid. Na san da wanda zan yi tunda kai ka zo kamar rashin kunya ne ko baka ba? Ni na san da wanda zan yi. Aji naji ka same shi. Suida da aka yi. Ke kuma meye ne kika zo wannan yana ta damun ki da turanci ni ba na miki turancin nan ne iye? Gaba da shi ya fiye na ci wallahi. Ni abin har ya ishe ni. Kai ki damu ki kwantar da hankalinki. Ai na san kina yi na koya. Mu tafi. Suna ta shige-shige suka samu ki tsallake yaran zaki wane rake yan matan na leke-leke amma mu ba mu dauke-dauke hawa babes cool down mana a ina sanar da ke. Na mallaki da kan sirrinki kuma ba ni zaton wani zai zo yau hayyar ba ni da ke na tantance kuma na yi dace da ni da ke mun kauce ban kwana. Bani kadai ban saba ba mai kika ce mai a zahiri ni dai ban gane ba to ki fito fili ki bayyana ni ne kika yo zaba ke nai nazari kuma nai kudiri ki zamo mata gare ni ne rata zama gata na dan da alkawari so ba zai sanya ni a kunci ba na jajirce da ni da kai yau zami ban san dukkan sirrina. Lallai tabbas a duniyar so kai ne zaɓina. Mun ta da batun shi sayi ba dan ke ce burina. So ne ka sadakina. Ki zama mai ɗakina in ba ki da
sirrin sirrina. Sadakin da ya ce zai baki ki mantar ba, domin aure da mai kuɗi a gare ki ya zama riba. A gidanku ana suna a zahiri ba a canja ba, zan mika kuɗin baiko domin miyo aure muraya sunnar manzona. Idan da alkawari so ba zai sanya na kunci ba. Na jajirce da ni da kai yau zami ban kwana. Suna ta shige-shige suka samu ki tsallake yaran zaki. Na fi so in raya a koyaushe, zan iya wucewa akan ki idanu sun ka makance. Da alkawari ne da ke na fi so in raya a koyaushe, zan iya wucewa akan ki idanu sun kama kance.